الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسول صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى مقوى مقومي مئيكو أبصادقا قومي الله ديبا مدامر تي قبا دونا كراتونام أولا مسلا تي ميتار البركة مسلا تي سبيل الهدى أنا أمقوى قاوان كاتر دمقرم من أروقو الله كراتون دزامي الله سا البركة تكينشي. Idan ku manta ba, yau zamu tashi farkon sura, suratul Ra'd. Zamu tashi farkon sura insha Allah. Yau muna bi ga watan Ramadan, shekara ta 1438 Hijra Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17-18 ko da watan Mai. 28 da watan Mai shekara ta 2017 miladiya. Suratul Ra'd insha Allah. To mi Allah ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب. والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. كم فارق راتو كم ينديك كم العادة وديوش سيمو أمس تنبوين دعك سامو najiya tukwana a ci gaba. Tambaya biyu aka aiko, wata mata tana tambaya akan wai shin ta dau magani domin ta yi azumin watan Ramadana ya kare, al'ada bata zo mata ba, ko ko ba za ta iya dauka ba. Tambayar ta kenan. To bayani yanda yake, malumai sun ba da damar mace ta iya daukan magani ta sha na kar al'ada ta zo mata, ta yi azumin watan Ramadan gaba ɗaya ta ƙare, ko kuma ta yi aikin haji ta ƙare, amma da shara'i guda biyu. Shara'i na farko shine idan maganin ba zai cuta mata ba, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wala tulku bi aydikum ila tahalluka, kashe dukkan da ku kai kanku ku jefa cikin hallaka. Kenan in ba zai cuta mata maganin, ta samu ta ɗau magani ta yi watan Ramadan ta ƙare, al'ada ba ta zo mata ba. Sharɗin na biyu shine idan ba tilasta mata ba aka yi. Na farko ba zai cuta mata ba. Na biyu idan ba tilasta mata ba aka yi. Kamar mijinta ya ce tilas ki ɗau magani don ki yi watan Ramadan, al'ada ba ta zo mata ba. A'a, wannan haƙƙi ne nata, Allah ya bata, dole a barta da haƙƙinta. In tana so ta ɗauka, in tana so kar ta ɗauka. Kenan sharaɗi ne guda biyu. Na farko muka ce idan maganin ba zai cuta mata ba sai ta ɗauka. Na biyu idan ya kasance ba tilasta mata ba aka yi, aka sa ta, dole ta ɗauka. Wannan ita ce amsar tambayar ta, wallahu ta'ala a'lam. Suratul Ra'd sura ce wadda take makkiya. Makkiya an sauko ta a Makka. Mun yi bayanin mizoji irin na sura na makkiya, amma wasu malumai suna ga sura ce madaniya. Amma alƙaulun rajih wa sahih, ƙaulu wadda take ita ce wadda ta hirinjaye, wadda take ingatatta, ita sura ce makkiya. Adadin ayoyinta 43 zuwa 45, domin ruwaya da ƙira'a an sassaɓa. Ana sassaɓawa wurin ruwayar surori, zaga wasu surorin an yi ikhtilaf a cikin adadin ayoyinsu. Hatta da suratul Fatiha an yi ikhtilaf a cikin adadin surorinsu, don akwai wanda suke ɗora aya kamar an je gairul maghdubi alaihim sai kaga an ɗora aya, kuma wala dalil a sa aya guda. To ala kulli hal dai,
ita wannan sura tana da aya 43 a wata ruwaya tana da aya 45. Maudu'u ar-ra'isi, abinda take karantar da mu a jumlace, ita wannan sura, suratul Ra'd, tana karantar da mu ad-da'wa ila Allah ala tariqatil istidlal, da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, da'awa zuwa ga tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. Kun san galiban surorin wanda suke makkiya sun shahara ne akan tauhidi. Duk sura wanda suke makkiya sun shahara akan da'awa ta tauhidi. To ita ma wannan surai za ta gwada mana an yi istidlali da ayatul kauniya, ayoyi wanda suke na duniya, ga sunan kirikiri kana gani, da wanda kake iya tabawa, da wanda baka iya tabawa, da wanda kake gani da idanka, na ka kewayo ka tabbatar da lalle akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Da'awa zuwa ga tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala da ayoyi waɗanda suke gasunan da usulubi kuma wanda yake sahalul fahm, nan da nan daga an gaya maka za ga shirin ka gane haka ne, kuma nan da nan zaka gane wannan sura abin da take karantar da mu a jumurce ga baki daya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alif lam mim ra, Allahu a'lam bi muradihi bi ha'ula'il huruf, Allah shi ya san abin da yake nihi da wannan harufa, da alifun da lamun da mimun da ra'un, domin an sha yin bayani a cikin irin surori da suke budewa da irin wannan harufa. Amma abin da za ku gano cewa daga harafin wannan ya sun zo gaban ayar da za ta yi magana ce akan littafin Allah. Nun wal qalami wa ma yasturun, ka gani duk inda ya zo Yasin wal Qur'anil Hakim zai zance akan littafi da rubutu da sauransu. Duk daga ta zo to nan ma ya ce mine alif lam mim ra, sai ya ce tilka ayatul kitab. Duk inda suka zo harafin wannan yana daga cikin miza da irin maganganun Larabawa wanda ya gagari duka ahlul mantiq da falsafa da komai a Larabci su gano menene ake nufi. Tilka ayatul kitab, waɗannan ayoyin alqur'ani ne, ayoyi ne na alqur'ani na littafin wannan. Sai ya ce mine wallazi unzila ilayka min rabbik, abun nan kuma da aka aiko ma daga gurin ubangijinka, ku duba da kyau, alhaq gaskiya ne ba ƙarya bane ba. Abun nan da aka aiko ma daga gurin ubangijinka na alqur'anin wannan haqu gaskiya ne ba ƙarya bane ba. Walakin aktharun nas la yu'minun, amma mafi yawa daga cikin mutane ba su imani da shi. Rashin imanin su kuma da shi ba zai sa ba ya zamanto ba daga gurin Allah subhanahu wataala ba yake, a daga gurin Allah yake, gaskiya ce. Dan ba su yi ba imani da shi su suka ma kansu, domin Allah subhanahu wataala bai yi alƙawari ba daman kowa zai musulunta. A'a, inda kowa zai musulunta dan me aka yi wuta? A'a, kawai an yi wuta, an yi aljanna, li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. In kowa ya musulunta, kowa ya bi Allah, to wa za a sa wutai? Babu. Shi kuma Allah ya alƙawari sai ya cika ta ko? Dama Allah bai ba alƙawari zai kowa ya musulunta, kuma babu annabin da aka ma alƙawari cewa sai ya musuluntar da al'umma shi gaba daya. A'a, kawai kai ka yi kira annabi, wanda ya bi ka zai shiga aljanna, wanda ya ki bin ka Allah ya banka shi wuta. Sai mi gaba. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. الله سبحانه وتعالى يتي الله الذي رفع السماوات. الله سبحانه وتعالى شيني ونوان دي اقا سمي رفع السماوات بغير عمد يتوقع كسمي بغير عمد ترونها. A wannan akwai ruwaya guda biyu ta malaman tafsiri. Ruwaya ta farko kamar yadda tafsir Ibn Abbas ya zo da ita, bi gairi amadin tarawunaha, ai ya daga sama ba tare da gimshikan da kuke gani ba.
kenan akwai wasu gimshikai wanda suka rike sama wanda mu bu mu ganin shi. Haka Ibn Abbas ya fassara wannan aya, ya daga sama bi gaira amadin tarauna, kenan akwai amadin amurkin akwai su amma mu ba mu ganin su. Haka tafsir Ibn Abbas. Amma fassara ta biyu wadda take jamhur din malamai suka tayi akan ta ita ce a bi gaira amadin ba ta da wani abu. Ai tarauna ha kuna kallon ta sama, babu wani abu da ya tsare ta. Wannan fassara ita ce rajiha. Kuma wannan ayat ta zo ta karfafa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yumsiku sama an taqa alal ard, Allah ya rike kasama dan ka ta fado muku a kasa a bisa kasa. Kunga wannan ya nuna cewa an rike ta babu wani fassara ta biyu ita ce mai karhi bi gaira amadin. Kuma ku duba wannan sama, wannan sama wannan tamu ta duniya kamun daga kasa zuwa ta sama ta hiya shekara 500, kaurinta ta hiya shekara 500 amma ba fadin ta ba, kaurinta aka ce. Kuma sama ta biyu ta hi sama ta farko fadi, domin sai ka dauki sama ta farko ka nasa ta a cikin sama ta biyu sai ta lime komi kamar babu. Sama ta biyu ta hi sama ta farko fadi, haka hallo ya tahi sama ta uku ta hi sama ta biyu fadi, haka ya tahi ya tahi ya tahi sama ta hudu ta hi sama ta uku fadi. Kenan kun gane daga sama ta mu wannan sama da take samanta tahida wanda take tahida wanda take tahida har zuwa ina, har zuwa sama ta bakwai. Kowace tahi ta kasanta, kowace da za a nasa ta cikin waccan tahi ta fadi. Haka Allah subhanahu wataala ya halitti halittar shi. Bayan sama ta bakwai kuma a tahi sarari ne, ya tahi ila masha Allah tahiya wanda take ita ce hayya zuwa kursi, kursi na Ubangiji subhanahu wataala. Bancin an iske nahar teku ruwa ne wanda yake shine a sama, tukwana a iske kursi na Allah subhanahu wataala, wanda kursi kin nan nashi. Allah ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, samawati gaba ɗaya samman wannan da ƙasa gaba ɗaya da za a kwashe su a nasa shi cikin kursi kin Allah, kamar ka huddo wani dan ko kadago ka jefa a daji ne a fadin shi. Yanzu in ka dauko kadago haka ko LB ka jefa a daji mai ta kare, to duka sammai da kasai in aka yamtse su aka cewa su musa kursi din Allah, to kamar haka ne. To kwana saman kursi din kuma tahiya wadda take zuwa al'arshin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To kage yanda al'amari yake, al'amarin mai nisa ne. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce thumastawa ala al'arsh, kuma ya daidaitu daidaituwa wadda ta mai daidai a bisa al'arshin shi can sama. Yaya ya daidaituwa wannan ta magana ba ta mu bace. Kakka ce daidaituwa kaza kaza kaza, wannan ba naka bane. Sahabbai ba su tambayi ba annabi yaya daidaituwa take, annabi bai fassara ba yaya daidaituwa take. Irin wannan su ne ake ce ma amanna, mun yi imani haka ne, kawai haka ne. Musulmi dole ya sallama kawai na yi imani haka ne, shi ne istislamu lillahi, shi ne meka wuya ga Allah gaba ɗaya. Allah ya faɗi haka ne haka ne, ba kai ba bincike a ciki, ya yi nisa abin ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarmu. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ba guri ba aka mishi, shi dai ya ce ya daidaitu bisa al'arshin shi can al'arshin istawa, daidaituwa wadda ta yi daidai da shi shikenan. Ka fassara haka, ka fassara haka ka huta. Amma in ka shiga wani kwalamboto kuma kai ka gano, yanzu za ka huta daga cikin musulunci, saboda za ka shiga aqidar tauhidinka za ta fara warwarewa yanzu ba daidai ba. Allah subhanahu wataala ya ce ya daidaitu, in Allah ka daidaitu to kanka ce ba daidaituwa bace ba, to in ka ce ba daidaituwa bace menene? Amma cewa yaya daidaituwa take ko ba mu sani ba, shine ake ce ma dogma islamic. Ka yarda kawai haka ne haka ne, na yarda amanna bima unzila ilayna, mun yi imani mun yarda da abinda Allah ya sauko a gare mu. Imam Malik wannan kissa mashahuriya wanda take tace wanda kowa ya santa, wanda yazo ya tambaye shi cikin daliban shi yace ya imam min yaya daidaituwa ta Allah take a sama. Imam Malik yace mai al-istiwa ma'lum, daidaituwa dai kowa ya santa. Was su'al wal iman bihi wajib,
kuma dole mu yi imani da Allah yanda ya wadi ya daidaitu dole mu yi imani wal kayf majhul ya yaye daidaitu kuma ba mu sani ba kuma wal imani bihi wajib imani akan Allah ya daidaitu a sama al'arshin shi wajibi ne tilas ne sai ta mai mi da karshe was'alu anhu bid'a tambaya akan ya daidaitu Allah take yace bid'a ce yace ku hudda mu wannan dan bid'a daga wurina Allah imana dole a hudda dan bid'a daga guri to kun gani dole kuma ai imani cewa lalle ya daidaitu shi wani ya daidaitu a cikin sunayen Allah da siffofin shi aqidan musulmi aqida sahihiya duk abin da Allah yace yana da kace in Allah kana da kalka takula shi kakka nemi wani tsalo kuma kakka fassara shi ba yanda sahabbai ba yanda suka yi karatu a gurin annabi suka fassara yanda suka fadi haka zaka fadi Allah yace yana da qadam in Allah kana da qadam mun yarda Allah yace yana da wajah in Allah kana da wajah mun yarda Allah yace yana da hannaye habbi magare kuma dukkan hannuwan shi yace dama ne wakilta yadaihi yamin dukkan hannuwan shi dama ne qalatul yahudu yadullahi maglula qullat aidihim bal yadahu mabsuutatan yahuda suke cewa ai hannun Allah a damke take bai saki bai rabu bai badawa ai hannun su ne aka darme sai Allah ya ba su amsa da kansu yace ai yadahu hannayen shi hannayen shi guda biyu a shimfuda suke to Allah yace yana da hannu kai kaka kawo ni kwalambo to kace ba hannu ba ake ni ai ana nihin wani daraja ana nihin wani rahama wa ya gaya maka ka wada abinda Allah yace iya da in Allah kana da ya yake ba mu sani ba wannan ya fi karfinka kai tunaninka me yake badar da mutum shi tunani yake irin na halitta wanda yake gani kai kana tsawon hannun irin naka ne da ɗan yatsotsi da warje a can ya kare da wada ba haka nan bane ba kai halitta ne shi kuma halitti ne ko da yaushe muna buga misalin wannan mu ce yanzu mutum idan yazo ya ce maka huskarka kamar huskar kare me zaka ji haushi saboda bi kargiya walakantar da kai ya zage ka saboda ya maida huskarka kamar huskar kare ko saboda kare dabba ne kai ko mutum ne ko kai kuma kake so ka maida huskar Allah kamar huskar halitta subhanallah baka tuna ka gani kawo wani abu ne wanda ya daidai da shi ya ce huska sunan shi in Allah mun yarda huska sunan shi wani abu ne wanda ya daidai da shi ya ce hannaye ne sunan su mun yarda Allah sunan su hannaye na'am ka'ida ce ku dauke ta al-ittifaqu fil ism la yadullu ala al-ittifaqi fil ma'na abu biyu idan suka yi suna daya wannan sunan bai nuna cewa ma'anar su daya ce ba a cewa wannan sunan shi kaza yanzu misali ka dauki mota in an ce mota in ka dauko deshe go ba mota bace in ka dauko rafkat ba mota bace in ka dauko yace sitarin ba mota bace in ka dauko mi wata katkat ba mota bace to eh suke amma duka mi sunan su mota ka gani dan sun yi suna daya bai cewa ma'anar su daya ba haka nan ne ba aqida sahihiya akan asma Allahul husna asma Allah wa sifatihi sunayen Allah da siffofin shi duk abin da Allah yace yana da ka yarda yana da ka fassara shi kuma yanda Allah ya gode kada kai kuskure ma amma ya yake baka sani ba saboda shi Allah subhanahu wataala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir ba shi da kwatankwaci ko daya kuma yana ji yana gani jin da yake ba da irin kunnuwanka ba kawai yana ji shikenan ganin da yake ba da irin idanuwanka ba a'a iya gani shikenan magana ta kare to haka Allah subhanahu wataala yake wannan aqida ce da zaka sa a cikin kanka a dangane da sunayen Allah da siffofin shi sannan Allah yace wasakhara shamsa wal qamar Allah ya hore mana ash-shamsa rana kaskon nata wal qamar da wata kullun yajri li ajalin musamma kowannan su suna tahiya zuwa wani lokaci abun ambato rana da kamar wata ba za su taba tsayawa ba kullun tahiya suke har sai lokacin da Allah ya ce su tsaya kullun yajri kullun tahiya suke magana ta kare kuma ku duba Allah ya sanya shi rahama ce gare mu da ranar mu tashi mu je mu nemi abinci da dare wata ya huto ya haska mana mu gani har ila in duhu yayi yawa sannan ranar nan tana mana amfani da yawa a cikin jiki da yawa akwai wani vitamins
akwai wani abu substance a cikin lafo kwata mutum a kasanta wanda ake ce mai cholesterol cikin kashinka ya baka vitamin D kashinka yayi kabri yayi dadi yayi karhi amma idan baka bugi rana ba sai ka ji kan baka bai da karhi duk yaron da bai sha rana ba zaka ji kashin shi bai da kwari bai da kwari dauki misali dan kankan nan goban kana so kai shuka guda biyu daya ka sa ta a cikin daki a fanko daya ka hudo ta ta dinga shan rana har su huto ka ga wacce ce tayi kwari wacce ce bata da kwari ashe rana tana amfani amfani take yanda ya kamata a cikin jikin mutane Allah subhanahu wataala yace kullu yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinu yudabbiru al-amra yana dabbar al-amrun shi gaba daya shi yake canza halittun shi yayi kaza yayi kaza yayi kaza wannan ya kai shi kaza wannan ya kai shi guri kaza wannan shine wa kullu yawmin huwa fi sha'an duk ko da yaushe shi yana cikin sha'ani shi yake abun da ya ga dama yufassilu al-ayati yana fassala muku bayyana muku ayoyi kala kala dan ku tabbatar gamuwar shi zuciyar ku ta nutsu cewa lalle sai kun gamu da shi kusan da yayi abubuwa da yayi halitta sai ce tabarakallahu ahsanul khaliqin Allah yayi fa Allah da kanshi yace tabarakallahu Allah ya albarkantu ahsanul khaliqin me kyakkyawan halitta bai gani ba a gurin kowa yayi bai taba ganin kokoyo ba photocopy bane ba a shi ya kirkiro abin shi yayi kuma yace yayi kyau shi yasa ba aibar ta mutum a cikin halittar shi ka shede in ka aibar ta mutum a cikin halittar shi kamar ka ce Allah bai iya bane shi kuma Allah yayi abin shi yace yayi kyau yace yayi kyau sai kai ka zo ka ce guji shi da wani zungureren kanshi to zungureren kan ba Allah ba yayi yace yayi kyau ba aibanta mutum a cikin halittar shi wanda yayi shi yace yayi kyau haka yake dama yayi shi sai Allah yace wa huwa alladhi madda al-arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn yughshi al-layla an-nahar إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون الله سبحانه وتعالى وهو الذي مد الأرض شين يشوف الأمك كسا وجعل فيها رواسي وأنهارا يسن يامت دول وسوء كما قوسا جيس دد النتا حكا دد النتا وأنهار دبتيكو koji nahar nahar ga sunan ya sassoka ruwa a ciki duka suna yawo duka Allah ne yayi wannan wasu malamai masu ilimin kimiyya daga madadin wannan suka dauka suka ce lalle kasa kamar da kwai take maddal arda menene mad abu ne wanda duk in ka tahi zaka ƙara ganin gaban shi duk in ka tahi ba zaka ga makuran shi Allah subhanahu wataala ya ce wal arda madadnaha kasa mun mata mad duk inda ka tahi kamar horizon in ka je kana ga horizon kana tayya sai suka ce kenan gamuwa a gama ne yake gaba daya yana daga cikin ayoyin da suka yi istidlali da su wa min kulli thamarat ja'ala fiha zawjayn ithnayn Allah yace daga dukkan iyan itace ya sanya muku aure guda biyu ga duba duk iyan itacen da kake so mace da namiji ne ummi ne mace da namiji ne mangoro mace da namiji ne lemu baiba menene kuma dabino musamman ma dabino ya isa ishara wanda ganin kana gani kirikiri namijin bai iya namijin bai iya sai macen take iya kuma har ma sai an musu aure da dabino namiji da dabino mace sai an musu aure tukwana macen take iya ka san wannan sai an musu me yake ce mai kilili kilili ko sai an musu kilili shi namijin wani kumshi ne yake a cikin shi kamar fular ne sai yayi kumshin yayi kumshin duk kura ce a duk gabe ita macen duk sai ta yi diya amma bu sunana yaya za a yi sai an cicciro kumshin wannan an kakkaba a jikin macen an sa tabarma an liki an lullube kenan an musu aure sai diyan sunana a cire da binu subhana fa'alu lima yurid duk iyan itace in ka duba gaba ɗaya iri biyu ne
kaduba maina gashi wanda kake kallo kullu za ga wani yana iya wani bai iya kuma auren su Allah subhanahu wa ta'ala yake yin shi da iska take dauko abin daga cikin namiji iskar shi da ya ba a jikin macen sai iyan sa na a samu tsuntsaye kuma su zo su dinga ci su burburo sai ta shan iyan maina wa min kulli thamarat Allah yace dukkan iyan itace zaujaini ne aure ne guda biyu da mace da namiji yubushi laylan nahar Allah subhanahu wataala shi yake lullube dare da yini ka gani wani lokaci yini yahi tsawo wani lokaci kuma daren yahi tsawo inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaru lalle a cikin wannan abun akwai ayoyi kala kala amma ba ga kowa ba sai ga mutanen da suke tunani su san kudura Allah lalle Allah ya isa komi ka duba duk iyan itacen da ka dauka zaka ga bibibi ne da mace da namiji irin wannan ayoyi ne dalail ne kun irin yanda sura take kira da abuwan da kake gani kiri dan a nuna ma wujudullahi azza wa jalla sai mi Allah ya ci wa fil ardi qit'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanin yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha 'ala ba'din fil ukul إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ الله الله سبحانه وتعالى يتغبر تيمم وفي الأرض كتا أم متجاورات قدوبة بسا كسا زاكو غيينكي ينكي واتن دسكي موقف تنجونا واسا كسا إذن كنا تهيا زاكا كسا دردوها سوني كنا تهيا سيكا بردوها سو سيكا شغا قرند أكي إيه نوما kana tahiya zaka ga sai ka shiga kurmi din ruwa ne wanda yake shine kana tahiya sai ka ga sahara duka kaga duk waye wannan abu Allah subhanahu wataala kita un mutajawira kana cikin jan kasa kana tahiya sai ka koma yanayi ya canza yaka ganka cikin rere duka Allah ya gama su ya maida su mutajawira makwabtan juna gashi nan muna gani ko kana tahiya sai ka iske duwal watsu gurin yahi duwatsu watsu sun yi yawa a gurin manyan duwatsu dugum wani guri kuma duwatsun sai ka gansu birji ne kusan dutsen ma iri kala-kala ne akwai dutse wanda yake tun guda akwai wanda yake kasa shi ta tattaru ta yi tudu duwatsu birji ne tsakuwa ce gaba daya dukkan wannan gasu nan mutajawiratun makwabtan juna wajannatin min a'nabin kuma gagara ke wani wuri zaka gansu min a'nabin na daga inibai wa zar'un in an ce zar'un dukkan shukka da she ya shiga cikin zar'un wa nakhilun da dabinai Allah yana buga mu misali kala-kala akan dabino yana da wani muhimmanci gaske akwai dabino a Madina da ake ce mai al-ajwa shine wanda dabinon da yake kowane dabino daraja a duniya al-ajwa yayi kowane dabino daraja a duniya annabi ya mishi addu'a hadisai in ga ta tuke da kai shi ajwa idan ka ci bakwai a ranar ko sigiri bai kama amma wani irin abu idan da za a jera ma dabinai sai ka dauki wani ka bar shi saboda za ka ga dabinai masu kyau da kwal-kwal manya amma shi kuma kanana akwai manya a ciki amma baki ne mai yaba sai ka dauki wancan ka ce ga mai karfi ga mene ne shi ko duk duniya babu ya shi a daraja da dinu ne al-ajwa sunan shi kudin shi ma daban ne idan ka je kilo din shi ko rabin kilo ya kai wa jika 15 kudin shi ma daban ne Allah ya ce sinwanu wa ghairu sinwan waɗanda suke fasila guda makamantan juna kuma da waɗanda suke ba su da kama da juna duka idan aka ce makamantan juna misali kaga idan ka dauki me ake ce mishi gurji da idan ka dauki makamantan juna masu yado misali a bisa kasa dami ne kana iya daukan gurji yado yake ko kuma mine kankana yado take
ko kuma mi wallo shi ma san me yake yado yake to kaga wannan duka makamanta ne sun wani ne in ka dauki wasu kuma zaka ga a ƙasa suke biyan su kamar su rogo kamar su dankalin turawa kamar pomme de terre ko kamar gujiya ita ma a ƙasa take ko makani mene ne makani waza sunanta makani to kamar makani to kaga wannan sunwan ne gaba daya kuma akwai wanda a sama suke biyan su a sama kamar su lemu kamar su mangoro kaga su ma fami ce guda fasila ce guda to sunan sunwan kuma da kai gairar sunwan wanda ba makamantan juna ba wanda ba makamantan juna ba kamar misali in ka dauki ayaba da ita da lemu kaga iccen su ba daya bane ba ga tafshi ga kaza shi ko lemu icce ne yake to haka Allah ya halitta mu so ga sunan muna kallo kiri-kiri dan mu san lalle kudura Allah subhanahu wataala dan mu san Allah ya isa abishi dan mu san Allah shine babban karhin da babu wanda ya isa kauce mishi an gane ko sunwanu wa gairu sunwan abun mamakin kuma sai Allah ya ce yusu qabi ma'in wahid da ruwa ɗaya ake shayar da su ko ku ruwan da ake shayar da goiba ba shi ba ake shayar da mangoro ruwa ɗaya ne ya aka yi da ruwa ɗaya kuma gashi ɗanɗanon su ba ɗaya ba daɗin su ba ɗaya ba kamar su ba ɗaya ba wane ne yayi su wannan Allah subhanahu wataala wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul Allah ya ce kuma muna fifita wasu akan shashe hatta a cikin ci abinci in ka dauki wani daɗi garai zaki-zaki wani gardi garai wani kuma tsamu-tsamu garai wani mine kuma ɗaci-ɗaci yake amma mai daɗi ne ɗacin ba wannan wannan wanda bai daɗi ba kala-kala ne ga sunan kuma amma Allah ya faddala wasu akan wasu a cikin hatta da kuɗi kuɗin sayan su Allah ya faddala wasu akan wasu yanzu ka dauki pom tufaha ko da ita da goiba duka ɗaya ne ko amma wanne ya yi tsada tufaha ko pom ya yi tsada a ɗaya zaka same shi wajen dala 40 ko dala 50 ko ita ko goiba har da takardago sai a baka goiba to ka gani Allah ya faddala shi akan wannan duka wane ne wannan Allah subhanahu wataala sai mi gaba kuma inna fi dhalika alayatin liqaumin yaqilun lalle a cikin wannan canje-canjen wannan da irin halittar wannan akwai ayoyi waɗanda suke liqaumin yaqilun ga mutanen da suke da hankalta wanda za su yi hankali su lura lalle wannan abin da kai wanda ya yi su ba haka bane kara zube ka duba ka gani waye yi maka su ko ku kawai ka dauka sai la nature ce ta kawo su tabi'a ce a'a ba tabi'a ba ce la shakka akwai wanda ya yi su kuma wanda ya yi su la shakka ya yi karhin ka kuma wanda ya yi su in yace ai dole ai kuma in yace zai kama ka ka shiga hankalin ka sai Allah ya ce وَإِن تَعْجَبْ فَعَجَبٌ قَوْلُهُمْ أَإِذَا كُنَّا تُرَابًا أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ أُولَئِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ الْأَغْلَالُ فِي أَعْنَاقِهِمْ وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ الله الله سبحانه وتعالى yace to in kana mamaki wannan da suka ki bautata ma Allah gashi shi wannan ko wa in ta ajab fa ajabun qawluhum to babban mamaki gashi nan gurin maganar su da suka ce a inna aidha kunna turaban a inna lafi khalqin jadid yanzu wai in muka zamanto kasa aka muka mutu muka zude kasa ta tahi da mu sai kashishuwa gaba ɗaya suka narke shekara 100 a cikin kasa suka ce wai mu hallo za a sake ta da mu su kafurai haka suke tsammani in an mutu ba a sake tashi to in kana mamaki sun ki gano halitta Allah to kai babban mamaki cewa wai da suke cewa ba za a iya tada su ba su kafurai anan abun tambaya shine wai harkon abu ya hi wuya ko kuma gyara shi idan ya lalace harkon abu wanda bai gani ba a gurin kowa ya kirkiro yayin abun shi
dodan ya lalace kuma zai kasa gyara shi bai taba ganin mutum ba a gurin wani shi ya kirkiro yayi mutum to dan ka mutu zai kasa tada ka wanda ya kirkiro belo dan yanzu kace ta cire sai kasa kulla ta kace ko ba haka bane kai ka kirkiro moto dan wani buji ya lalace ko kuma ba mai kai ka rasa menene ya zakai kai da baka kirkiro ma akwai mekanisan duk suna nan suna gyara ko ba haka bane to shi Allah bai gani ba a gurin kowa yayi ku kuma dan kun lalace kuma ya kasa tada ku ai abun baya da kiyasi Allah ya ce bala qadirina ala an nusawiya banana bal dai mu mun iya mai da banana ɗan yatsotsin shi wa'annan da abin da yake cikin su mun yi bayani darasin da ya wuce ko cewa a jikin yatsotsin wannan akwai wani abu da ake ce ma basma shine ake ce ma amprint sai a kwanan nan duniyar mu ta yanzu mutane suka gano cewa duk zanen da yake yatsotsin kowa nashi ne shi kadai duk duniya babu wani mai irin shi duk ba ku gani Allah ya ce to kowannan zanen sai mun maido maka shi Allah kowannan zanen mun iya maido maka shi yanzu in ka dora hannunka da ake dangole ko abinda zanen wannan da yake hutarwa babu wani mai irin shi duk duniya sai kai sai kai shi yasa turayen suka dauke shi akan bincike in an sa daga an sa yanzu har na ido ake bincike a idanka akwai basma akwai amprint wanda babu wani wanda yake ido sai kai daga kale ka na'ura daga ta dauko kai ne da sunan ka da yanzu ka koma kasa to kowannan zanen Allah ya iya mai da shi qadirina ala an nusawiya banana Allah yake ce mana idan kuna mamaki to ku yi mamakin wannan babban mamaki a wurin su da suke ganin cewa wai ba za a iya tada su ba khalqi fi khalqin jadid a cikin sabon halitta wa'annan masu zaton wannan masu yarda da wannan ula'ika alladhina kafaru bi rabbihim wa'annan sune wanda suka kafirce ma ubangijin su wa ula'ikal aglal fi anaqihim wa'annan sune za a sarko su a musu hukumi da aglal sarka dar mai cikin wuyayen su ranar kiyama wa ula'ika ashabun nar wa'annan sune ɗan wuta insha Allah subhanahu wata'ala hum fiha khalidun suna dawoma a cikin wutan nan al abadin abada za a sa shi wuta ya zamanto mai dawoma ne a cikin ta hal abadin abada inda ma an ce za a dan musu azaba a hudo su da ɗan daɗi amma khalidina fiha la haula wala quwwata illa billah sai Allah ya ce mi wa yasta'jilunaka bisayyi'ati qabla alhasanati wa qad khalat min qablihim almathulat wa inna rabbaka ladhu maghfiratin linnasi ala zulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab annabi Allah ya ce wa yasta'jilunaka bisayyi'ati qabla alhasana suna ma gaugawal wai mugun abu ya zo musu azabar ta zo musu qabla alhasana kamun jin dadin ka gani da suke cewa wai azabar ta zo da kake cewa za a mumu azaba ta zo da gaugawa mu ne yanzu mu ganinta azabar da kake fadi a zo a mumu azabar mu gani ku duba irin gatse da ake mai da ta'annuti da menene kuma da bakal magana idan an gaya mai kuma Allah aka gaya ma Allah ya ce to wa qad khalat min qablihim musallat ai misali iri daban-daban ya huce tun gabanin su bisa sani ba buku taba jin labari ba waɗanda suka lalace suka futulce ma Allah subhanahu wata'ala Allah ya halakar da su Allah ya damara su dukkan wannan abun ba ku sani ba misalin irin abin da ya huce ku duba mutanen Ahqaf mutanen Adawa wanda Allah ya bar gidajen su baqiya Adawa nan a kasar Yemen suke Allah ya halakar da su Allah subhanahu wata'ala ya aika musu iska irin misalin waɗanda suka huce ita iskar wannan tudammiru kulli shay'in bi amri rabbiha duk abinda ku duba wani irin hikima da Allah Allah ya damara su ya kashe su ya halaka su kuma aka bar gidajen su don ya zama mu aya musallat kenan an bar mu misali ga sunan mu je a kasar Yemen mu je mu gani
fa asbahu la yura illa masakinuhum sai suka waye gari ba ganin komi sai gurbban su gidajen su kadalika najzi qaumul mujrimin haka muke saka kama mujrimman diya kaga dai kenan duk abin da ta isko na su kafuran ba ta barin shi zai ta maida shi kamar ramin karmami kamar abin cinyewa an halaka da shi gaba daya wannan dai kenan sannan kuma bisu ga ba mutanen annabi Lut wanda aikin su luwadi ku je Iraki ku gani gidajen su suna nan a kasar Iraki mutanen annabi Lut buyutuhum baqiya Allah ya ce ga gidajen su nan a aje suna nan ku je ku gani Allah ya halakar da su amma ga sunan gurin inda aka halakar da su birnin Sudum a Iraki ne ai to ka gani ku ga ba samudawa samud ita kuma annabi Salih aka aika musu a kasar Saudiya ne daga Madina ka tashi kai hanyar Tabuk kamun ka isa hanyar Sham kamun ka isa Tabuk tana kilo 750 daga Madina in kai hanyar Sham to a hanyar nan akwai wani guri an kewaye shi ma ana ce mai Midan Saleh gurin da gidaje ne na Annabi Saleh da ya turo Allah ya turo Annabi Saleh da suka kiya Allah ya halakar da su gidajen suna nan ka je ka gani irin abubuwan to irin wannan abubuwan idan ku je ku gani kaga baqiya din abun nasu sai kaga tunani ya zo maka in dai kana da hankali ka san akwai Allah ya bar musallat sun huce kai kaka je ne sai kana Egypt Misra Ramses ka ta bayana nan ba Fir'auna bayana nan ba ka duba irin bala'in da Fir'auna yi to kaje ka gan shi gashi nan inda Allah ya ce al-yawma najika bi badanik litakuna liman khalfaka aya yau zamu tsere da kai da jikinka dan wanda suke bayanka ka zamanto aya gashi nan ana ganin shi kuje ku gan shi dukkan wannan musallat ne waɗanda suka butulce ma Allah suka yi huto ga Allah subhanahu wataala amma Allah ya halaka da su da suke cewa kai annabi ka suke gaugawa azabar ta zo musu to Allah ya ce wa kad khalaqtum min qablihim musallat basali ba misali daban-daban ya huce tun gabanin su wa inna rabbaka ladu maghfiratan linnasi ala zulmihim lalle ubangijinka mai yawan gafara ne ga mutane ala zulmihim abisa zalumcin su to ka gani da Allah yana kama mutane akan duk laifin da suka yi kaka duk laifin sun ga ma annabi sun ce azaba ta zo musu azabar ta zo yanzu Allah kuma yana ji ya kyale su a wani wuri Allah yake ce wa law yu'akhidullahu annasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma da Allah yana kama mutane akan abin da suka aikata da abu su doron kasar nan da ba a bar mutum ɗaya ba domin kowa mai zunubi da daga kai laifi za a kama ka a halakar da kai da yanzu akwai saura subhanallah yana mu duka masu laifi ne kowa mai laifi ne sai dai annabi ya ce mana mi yayyen mai laifi shine mai tuba ba laifin ba ake so ka dawoma akan shi a in kai laifin ka tuba ka koma ga Allah subhanahu wataala haka ake so yawan tuba ka tabbatar da shedan kada ka zai kai laifin sai ya kada ka kokowa ce rayuwa kokowa ce za ku yi ta kokowa da kai da shedan ya kada ka ka kada shi Allah sa lokacin da muka kada shi zamu mutu. Kuma kada ka kuskura ka kosa da tuba. Wannan hadisin yana da inganci, yana da muhimmanci. Wanda yazo yace ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace ya Rasulullah inni adnu. Ya ma'aikin Allah ni ina zunubi. Annabi yace mishi thumma tub, kace ka tuba. Yace thumma adnu, kuma yanzu in sake zunubin. Yace thumma tub, kuma ka tuba. Yace thumma adnu kuma in sake zunubin dai wannan dai zunubin to ku duba wata tarbiyya ta annabi da hikima mai bada amsar bai kosa ba wai sai mai tambayar ya kosa sai ta ilamata ya rasulullah hayyaushe zan tsaya ina yin abu daya yau kai da kake tambaya ana baka amsa hayyaushe zan tsaya sai annabi ya ce sai ka durmusa hancin shedan a kasa yace walai yamillallah hatta tamillu Allah ba zai kosa ba da gafarta muku har sai ku kun kosa da tuba saboda haka ka kuskure ka kosa da tuba ko shedan da yake kada ka kace kai in nema koma zan yi tuban dai kuma kai tuba na kirki da sharɗoɗin shi guda shida
shurudu tawbati guda shida ka tabbatar da su a zance ka kawai baka koma ba koda ya sake kada ka ka sake wannan dai zunubin sannan kuma kai ma ka sake wannan dai tuba haka rayuwa take babu dakatawa kai ta tuba kawai kai ta tuba shi dai yake cewa bani adam sun halaka dina na halaka da bani adam da zunubi su ku sun halaka da ni da tuba tuba za ka yi ta yi ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala sai menene gaba to ka gani nan gurin inda Allah ya ce da yana kama mutane abinda suka yi da barbo ne a bisa huskar kasa inna rabbaka ladhu maghfiratan linnasi ala zulmihim lalle Allah ubangijinka ya Muhammad me yawan gafara ne ga mutane akan zaluncin da suke yi wa inna rabbaka lashadidul iqab kuma lalle ubangijinka mai tsananin ukuba ne kaga abu biyu ne mai gafara ne mai tsananin ukuba ne tare suke tahiya mai gafara ne yana yawan gafara da tafsasawa amma kuma mai tsananin ukuba ne kakka mance kada ta dauke ka zuciya ko bi kai ka ce a inna la ghafurur rahim ghafurur rahim to kakka mance shadidul iqab ne halau na'am eh duka shi ne ghafurur rahim ne mai gafara ne mai jin kai amma kuma mine shadidul iqab ne ko mai tsananin ukuba ne biyun wannan zaka sa a cikin kanka alkhawfu waraja da tsoro na kai ya azabtar da kai da kauna na ka shiga aljanna ya gafarta maka har kullun wannan gurin guda biyun rabi da rabi haka ake rayuwa har lokacin da ka zo gurin mutuwa sai ka rajaha janibin raja kaunar ta ka ta hiyawa zaka gamu da ubangijinka ka dinga jin dadi zaka gamu da ubangijinka in ka zo gurin mutuwa haka annabi yace babu wanda yaje kuma yazo ba mu labari yaye eh karatun ne kawai ka dauki karatun duk lokacin da abun ya rikice ma kai jin dadi zaka gamu da ubangijinka kaka rajaha tsoran a gurin mutuwa domin ana inna zanna inda zanna abdibi na'am Allah yace a cikin hadisi kudsi ina ni ina gurin zaton bawa na gare ni in zanna khairan fa khaira wa in zanna sharran fa sharra wanda yake so ya gamu da Allah yana jin dadin gamuwa da shi zai gamu da shi ya ji dadin kuma gurin yanda zaton na shi kuma in kana bakin ciki ka san kai to haka ne za a ji a damke ka abubakar Allah ke yi sai mi Allah yace wa yaqulu alladhina kafaru ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد الله يأتي ويقول الذين كفروا ونوانا سيكافر تشيسكي تيوا لولا أنزل عليه آية من ربه ويشي النبنا ميسا بأسف قومش بوتا آية نقرق وبنججن شي ayoyin da suke tambaya kamar wani iri kamar sanda da aka aika ma annabi Musa aya ce kamar mine kuma kamar farin hannu da aka ba annabi Musa da yake huddo hannun shi sai tsatsatsi aya ce kamar naqat salih da suka yi tambaya Aisha dusi ya huto taguwa aya ce suka ce me yasa shi ba a turo ba wani mala'ika ya dinga bi yana cewa annabi ne da in yace ku bi Allah ya ce eh annabi ne Allah ya aiko shi a kawo ko sanda ta annabi Musa da yake duka al'amuran da yake da ita ina wata aya su gani wai to Allah ya ce ko an kawo musu aya ba za su yi ba imani sannan kuma innama anta munzir kai kawai mai galgadi ne mai galgadi ne ku yi kan ku yi lasta alaihim bi musaitir Allah ya ce kai ba mai tilasta musu bane ba ba sa su ba za ka yi tilasta sun bi ka la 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 ga ya musu kaza da kyau kaza ba kyau wani annabi zai zo gurin Allah bai da mutum ko daya Allah bai kama shi akan busu bi shi ba sai ayi shari'a annabin ya tai aljanna mutanen su ta yi wuta ya idi sako magana ta kare innama anta munzir kai mai galgadi mai kawai bashiran wa nadira kuma Allah ya ce lasta alaihim bi musaitir kai ba mai tilasta musu bane dole sai sun yi musulunci a'a kawai ga ya musu wanda ya ga dama ya imani wa wanda ya ga dama ya kafirce Allah ya halakar da shi haka al'amarin yake tayya sai Allah ya ce wa likulli qaumin had kuma ku sani dukkan mutane dukkan jama'a suna da had mai shirye suwa a wani wuri yace wa likulli ummatir rasul ai kowa al'umma Allah ya aika musu ma'aiki
saboda hajikin wannan shine ma'aiki kowace al'umma Allah ya aika musu mai shirye suwa wanda zai shirye su su bi shi su tai aljanna su butulce mai Allah ya banka su cikin wuta sai Allah ya ce mai الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار الله يتقبل التوى الله يتقبل بياني هجوجي كلا كلا الله يعلم ما تحمل كل أنثى Allah ya san abinda dukkan unsa mace ta dauka. To wannan makin malaman tafsiri sun fassara ta akan biyu. In ma ta zama ma masdariya ko ta zama ma mausuliya. Ma masdariya kenan ana nihin ya alamu hamlu kullu unsa. Allah ya san cikin mace dukkan mace abinda ta dauka. Da abinda yake ciki da abinda yake duk ya sani. In ma masdariya aka dauke ta masdar. In kuma masuliya aka dauke ta ya alamu alladhi tahmilu kullu unsa ya san abin nan da yake cikin kowace mace to dukkan ma'anar da ya gaba ɗaya bata saba ba dukkan ma'anai tahiya take to dan kal mutun ya ga cewa ko likita ya yi daidai da Allah shi ma ya san abin da yake cikin mace idan ka zo ka ce ka tambayi likita cewa matarka tana da cikin wata uku yaushe za ta aihu ya buga aka auna yace saura wata kaza ta aihu da sauransu to ka gani sai ka ce kakkace kamar ya samu haka ne shi yasa aka sa ma makin wannan ba man ba saboda ma ta kunshi abubuwa da mai hankali da mara hankali gaba daya amma man bai ce ba ta hamilu man hamilu man ya hamil mi ce aye Allahu ya alamu ma ta hamil bai ce ba Allahu ya alamu man ta hamil nan man nan mutum din ne kawai amma ma ta kumshi rayuwar shi gaba daya in likita ya ga ma haka dan kakkasa akan ka cewa ya sai yayi tarayya da Allah ba haka nan bane inda ya ga maka haka in ka tambaye shi to a wani gari ne za a aihe shi kuma shekaru nawa zai a duniya bai sani ba duk ma kuma ta kunshi wannan wani irin aiki zai yi a duniya in ya huto menene ne ko direba ne ko kuma menene aikin shi a duniya ko mai gyaran tele ne menene aikin shi a duniya kaga bai sani ba to ma ta kunshi wannan gaba daya Allah shi ya san abin da yake cikin ma'aifa sannan kuma hadisi ingantacce inna ahadakum yajmu khalqahu fi batni ummihi 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ده daga cikin ku ana tattara halittar shi a cikin uwar shi kwana 40 yana dashi na mani sannan ya koma gudan jini kwatankwacin wannan an jirkita sannan ya koma gudan tsoka an tubda shi an sa kashi siri kwatankwacin kwana 40 kuma a turo mala'ika ya busa mishi rai daga kwana 40 din wannan so uku kwana nawa kenan 120 wata uku ko ba wata uku ne wata hudu ko a wata hudun wannan ne in ya fara motsi ciki a cikin mace daga wata hudu yake fara motsi a lokacin nan ne in aka duba da na'ura ake iya sanin namiji ne ko mace bancin wannan ina lokacin da iya mani Allah ya san wannan kai baka sani ba likita bai sani ba to duk wannan abubuwan wani dan ilimi ne aka dan dosana na kimiyya wanda aka sani me zai yi a cikin rayuwar shi bikatabu rizqihi wa ajalihi da rubuta arzikin shi da dukiyar shi da kwanukan shi kai ma har sai an rubuta washin ibn ausaid a cikin hadisi to duka wannan likita bai sani ba amma Allah ya sani subhanahu wataala ya san dukkan rayuwar gabaki daya Allah subhanahu wataala kenan to kuma hailau sai Allah ya ce mine wa ma taqidul arham wa ma tazdad wannan bayani tiyawa ke da kai a nan gurin wa ma taqidul arham wa ma tazdad da abinda ma'aiwa take tauyewa ta rage kuma da abinda take karawa kun san ita ma'aiwa kamar bata ce el kadan ce amma tana daukar abu diyawa kamar Allah annabi sallallahu alaihi wasallam da ya buga mun misalin gidaje na mina yace kamar ma'aiwa ce dan guri ne dan kadan na mina an wuta aikin haji amma mutanen da take dauka diyawa ne
mutum dubu nawa suke tahiya hajji amma a wannan minai anan za su zama to ka gani kamar ba ta ce el karama haka in ka busa sai ka ta karu jiyawa haka ma'aiwa take malaman tafsiri sun yi bayani da yawa akan wa mata gidul arham wa mata zadat wasu suka ce ai atfal ɗiyan da take dauka ita ma tafsiriyar ɗiyan ma'aiwa take dauka wanda take ragewa wata ta kara kenan in ɗiya ne ya ne ragowa ya ne karin wata mace ta aiki ɗaya kenan bakin ragowa shi kenan ko tazdad kuma ana aihun tagwaye mai biyu hal mai uku ana samu ko hal mai hudu ko ba samu mai hudu to kaga tazdad kenan amma malaman da suka fassara cewa uwal ma'aihuwa ake ne sannan wasu malamai a'a masu fassara suka ce a ayyamul haid ake ne kwanukan haila na mata dan za ka ga wata mace kwanukan hailata ɗan kaɗan ne kwana biyu kwana uku wata kuma hailata ta kai har kwana goma sha biyar tana haila wasu malamai a nan suka ce wannan shi ne ake nihi da mata gidul arham wa mata zadat amma kuma hailau wasu malaman tafsir suka ce a ana nihin damun nifas jinin biki saboda jinin biki akwai wata in ta aihu nan da nan jinin yake tsayawa kamar aihuwar musa yanzu ta aihu ta babu jini magana ta kare wata kuma sai ta yi kwana biyu wata kwana uku wata sha biyar wata kuma sai ta yi kwana arba'in kin wannan tana zubar jini jinin biki kenan kaga ga ragowar shi kuma ga yawan shi haka wasu malaman tafsir kuma suka ce a'a tagidul arham wa mata zadat din wannan ana nihin ashhurul haml watanni na ciki watanni na ciki shi ake nihi akal kin shi kadan kin shi wata shida a wata shida idan mutum ya auri mace ta je gidan shi in yayi wata shida ta aihu to shari'a ta bashi ɗan shi ne to wannan tagid kenan ta abin da yake ragowa to abin da yake zadat wa shi kuma ba shi da iyaka ba shi da iyaka har wata nawa inda tana jin motsi a jikinta kaga wannan zai shiga hukumce hatta da na idda mutum ya saki matan shi ta je ta yi shekara ɗaya shekara biyu bata aihu ba kuma bata yi ba wani aure shekara biyu bisa tare da ita kuma sai ta aihu ɗan nawa ne ɗan shi ne akwai kwantacce ka gana lalle akwai rikici ɗanta ne malaman da suka fassara cewa akalla ayyam na ɗaukan ciki wata shida ya aka yi suka ɗauko akalla ɗin saboda ayoyin wancan guda biyu Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra da cikin shi da yayin shi wata 30 kuma can gurin Allah ya ce haulaini kamilaini liman arada an yatimma radaa shekara biyu cikakku ga wanda yake so ya cika yaye kenan ka huda shekara biyu a cikin wata 30 wata nawa zai baka wata shida shi yasa shari'a ta baka da a wata shida amma da mata za ta aihu a gidan mijinta a wata 5.5 ya samu ya ce ba dan shi bane amma in dai ya cika wata shida shari'a ta bashi dan shi ne to amma yawan wa mata zadat wannan kuma kwantacce Allahu a'lam shi yasa za ku samu akwai rikici da yawa a cikin sha'anin idda na mata da yawan sai fiqhu yake tacewa a bada dai a daidaita a jide amma dai a shari'a akalkin an samu ikhtilaf da yawa a cikin shi saboda zai bayanin gado zai bayanin idda zai bayanin duka akan wannan guri wa mata gidul arham wa mata zadat sai Allah ya ce mini wa kullu shay'in indahu bi miqdar kuma kowane abu a gurin shi bi miqdar da kwatankwacin miqdar din shi ya daidaita shi lokacin shi abun ambato an gane da kyau ko daga nan zamu tsaya abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah shahin shi Allah ya gafarta mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu ba mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana uwayen mu Allah ka gwada mana gaskiya ce ka ba mu iko binta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ce ka ba mu iko guje masa ko mun dadin ta rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal الوهاب
ربنا إننا سمينا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.